Ina da mata, ina san abata. Ruwan hawayen na ki share, sanye miki gata. Ina da mata ta, ina san abata. Karki manta alƙawarin na yi za na share hawayen ki. Ina da mata, ina san abata. Hello, wai lafiya kuwa? Naga ka shigo kana ta haihu, ko jikin naka ne ya tashi? Wallahi ina ƙafa na to. A ƙafa? Wannan doguwar tafiya, sannan ka yi ta a ƙafa saboda ni. To inna ya zan yi? Ba ni da ko naira ɗaya. Na ce yarinyan nan ta bani 1000 zan je asibiti ta ki bani. Salim kenan, kai ma ai da gangan kake yi. Ina Atika ta ga imanin da za ta iya daukar naira har 1000 guda ta baka, ai ba za ta baka ba. Yanzu ga wannan 1500 din ka karba ka ajiye a wajenka, za su yi maka amfani. Dan ni ba abin da zan yi da su, sun kai sati 2 a wajena a ajiye. Tun muna asibiti da gobe ya zo ya bani su, nake taba kalmakal da su, ka karba ka ajiye. Inna, ki bar kuɗinki. Ke ma idan wani abu ya taso, kin ga kyan yin amfani da su. Ni kawai ki ban ni, na samu a wani guri. A'a, ni ba abin da zan yi da su, tunda ba abin da na nema na rasa, komai ina samu. Kai dai za su fi min amfani ka rike a wajenka. Da zan yi amfani da su, ai tuni da yanzu na yi. Ba abin da zan yi da su, karɓi. Salima she ka shigo? Wallahi ina wanka ne ba, ni ba san ka zo ba. Sai yanzu da ta take gaya mu. Salim ya zo yana ciki. Wallahi ka gani. Shi ne na ce ba za na zo na duba inna in kuma duba ummi. Yau ne fa za ka je asibiti ga nan. Ka je kuwa? Wallahi ban je ba. Saboda yau na tashi ba ni da ko titi, shi yasa kawai na bari gobe na je ga likita. A'a, ka ga tun da aka ce ka je, bai dace a ce baka je ba. Ka tashi waje shi ne jin aje ka, tun da gashi ni ma fata gani. Idan ya so an gama abin da ya asibitin, idan muka dawo, ni sai na tafiya ta in je inda zan je. Eh to, ni ba wai na ki ka taka ba, amma yanzu mu fara cin abinci. In ya so sai mu tafi saboda wallahi yunwa nake ji ko karya ban ba. Yanzu ma na ta tace bari ta je ta dan dafa min indomi. Kaga idan muka tafi ban ci komai ba, to a ina zan je in ci abinci? To shikenan, bari je in duba ko ta gama sai a kawo ma. Tunda mu da tun da muka karya a gidan nan. To shikenan. Wallahi Allah Salim, gobe yana da kiki, kuma gobe yana son ka sosai. Idan ba wani ne, wallahi kallon ka ba zai yi ba, musamman ma yanzu da ya samu abin duniya. Wallahi ka rike shi hannu gobe. Na sani inna, wallahi tun ina jin kunyar duba. Ni na san ban kyauta ba, har na gaji da jin kunyar nan tasa. To Salim, wannan kaɗai ya ishe ka izina a gare ka Salim. Idan ko wannan bai zame maka darasi ba, to a rayuwa ban ga wani wa'azi da za a yi maka shi na ranka ba.
Haba Salim, ka ci abincin nan a hankali ma saboda Allah. Baka gudun ka je ka kware. Wallahi tallahi dinna, rabona da cin abinci tun jiya. Kuma kin ga gobe yana waje yana jira na. So nake in yi sauri in ga mace. To ita Atika bata dafa muku abinci bane a gida? In nake ne kin fa san halin Atika. Wai biskit ta suno da madara da kumbita ta hada wa shi za ta ci. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka. Ai, wannan rayuwa sanin tausayin ka nake ji. Allah ya yi maka. Hai. Rayuwa kenan gowa. Kaga yanda Allah ni ya maida ni sannan kuma kai kaga matsayin da kake takawa ba ma ka rayuwa daga sarki ni dai fata na shine Allah ya sa daga wannan kare da duk abin da kake haba buba ai na ga rayuwa wallahi na sauke duk abin da yake kaina na gane gaskiya kai hakuri da duk abin da nima na gane na yi malafi buba kai yafi Allah ya sa kadira mun na san halin ka kamar duba ciki na haba ai tunda na ga yawa na ji yanzu ka ga ba da bai ka ga yinda fa na rasa idanuwa ka duba ka ga ni na san irin azabar da nake ciki wannan magana da na ga yawa wallahi na dina na gano hanyar gaskiya Allah ya sa yanzu tunanina dan har ka warke mu dan samu sana'ar ka fara yi ko to buba ni yanzu da bani da jari ban da ko naira daya wace sana'a zan yi to ina ma tunanin zan siya maka adire su kaga sai ka rinka jago a daidai ta sau haba buba ya za ka ce mun wani a daidai ta sau kaga ni kawai abin da nake so wa daga kai ne rin bakka suwa kawai in zama yaran ka in zama a karkashin ka muna tare da kai kawai ni yafiye mu ba haba sani haba sani ai ka fukar bin ka zama yaro na ai ka fukar bin ka zama yaro na haba buba wallahi ni ba renawa ne ba ni dai tsoro na Allah tsoro na kar wata rana ina cikin aikin adede ta sahun nan in gamu da fa'iza ko ilham sai taimun dariya kawai ni shi ne amma ni ba daina ba wallahi ba dan gaya maka idan da har zaka dinga yin abu a wannan rayuwar kana kallon mutane to lallai babu abin da zaka tsina da a cikin rayuwar ka haka dan haka ka ban maganar mutane kawai kai abin da ya dace sana'a dai da sunan farko sana'a ce mai kyau mutane da dama da kake gani a wannan sana'ar ta da yake sau suke ci da iyalansu suke tafiyar da rayuwarsu wasu ma har da iyayensu kaga me ya yi ba a cikin wannan sana'a ko ba haka bane sannan kuma dan ka duba ka gani fa sai zaka ga wasu ma mafiya yawa wanda suke jin wannan adire sau zaka ga ba ma nasu bane sai ya musu ake su dinga ga suna ba da malas amma kuma ni fa kyauta zan siya maka na duruwa na da wani balan zan baka ne kawai ka je ka tsira da mutuncin ka gaskiya ne to shikenan buba duk abin da kace shi za a yi nagode nagode Allah ya kara arziki nagode sosai ni dai abin da nake nema a gurin ka
ka kare yin hakuri ka yafe mu in Allah ya yarda ba za su kara faruwa ba shara hawa yanki tushe kunnanki mijinki ina sanki na yaba da hakurinki gidan shan magani na alhikima ta Allah ya warkar da wanda suke zuwa wurin mu neman magani duk wata larurar da take damunka zaka iya samun maganin ta a cibiyar alhikima da izinin Allah al'umar Kano masu albarka ni Abdullahi alhikima zan zo cikin garin Kano insha Allah da izinin Allah ranar 15 ga watan 9 zan yi aiki na tsawon sati 1 har zuwa ranar 22 ga watan 9 a nan sharada phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union in na gama aiki a garin Kano insha Allah zan tafi jahar Bauchi cikin garin Bauchi in na zan fara aiki ranar 25 ga watan 9 zuwa ranar 28 ga watan 9 zan yi aiki na kwana 3 a cikin garin Bauchi insha Allah rabbi anan fadamar mada kusa da tsohuwar makabarta idan muka gama aiki a jahar Bauchi zamu tafi cikin garin Jimeta jahar Adamawa zamu fara aiki ranar 30 ga watan 9 insha Allah rabbi zuwa ranar 5 ga watan 10 insha Allah rabbi a cikin garin Jimeta zamu yi aiki na tsawon kwana 5 da izinin Allah na muku fatan alheri kun duk samarin da kudi da kuke aiki wannan aiki ku ci gaba da shi Allah ya buɗa mana da wake da Allah ya sa ku cikin abin da kuke yi dauka saboda ga tafiyar babban aikin da zan yi a kaha daga cikin garin Jimeta zamu tafi cikin garin Mubi na jahar Adamawa zamu fara aiki ranar 8 ga watan 10 zuwa ranar 22 ga watan 10 zamu yi aiki na kwana 12 a cikin garin Mubi insha Allah rabbi a nan unguwar Kolere muna kallon INS office gidan Alhaji Umaru Jibrilla a cikin garin Mubi muna yi wa al'umma fatan alkhairi muna roƙon Allah duk wanda ya zo wurin mu Allah ya bashi lafiya Allah ya sa ya warke assalamu alaikum wa rahmatullah albushirin ku maza da mata a zo muku da hanya wato sauki da sai da sai da wata data data da kuke amfani da ita wajen hawa yanar gizo-gizo da kuma social media irin su YouTube, WhatsApp, TikTok da kuma sauransu. Idan masu sari har ma da masu sayi amfani kansu to ga wata dama ta samu. Sauke application din Fakron da ke Play Store. Sai ka yi register kamar haka. Suna, lambar waya da kuma email. Nan take za ka mallaki wallet. Yadda abin yake shine za ka saka kuɗi a wallet ɗinka daidai ƙarfinka. Ta hanyar transfer zuwa account ɗin da ke cikin application ɗin. Daga nan za ka iya siyan data mai rahusa ta kowane layi kama daga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljannu na Maradi wanda aka sani da Dan Galu. Ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani na majindar wanda yake hana daya mata almi. Wani lokaci zai bata ta arma amma zaga yana ta haddasa sabani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wani kuma zai rike mata mara ne hana ta aifuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutun dukkan lamuransa. Wani za ka gani dan kasuwa ne, za ka kama kasuwanci zai yi gaba sai ya bai kuma. Wani kuma dan makaranta ne ya gama karatu sai ga aiki ya ki samuwa. Dukkan wannan shirin aljannin ne. To ga baki dai ne Allah ya fara da izinin Allah duk inda kake a fadin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu waraka insha Allah. Sannan idan ana son ƙarin bayani za a iya kiran lambobi na kamar haka. E kuma akwai aljani wanda yake zuba mutun cuta a jiki. To ni yanda aiki na sha bamban a ce kana yin ciwo zan sa ka sa hannu ka rike daidai wurin da yake ma ciwo ko ta waya ko a fili
nan take zaka ji wurin ya bar ciwo mutane sun sani haka ne sai lamarin yake da izinin Allah sannan akwai mutane wanda suke aiki da sunana in kana so ka gane ni ne wannan lambobin ne zaka raka dauka idan zaka tabbatar da ni ne ko ba ni bane ni ba ne yawo ina maradi kowane lokaci in kaje an ce ina wani gari ba ni bane dan mutane su Ankara a maradi ina karce maradi kulliya in ka zo hanya da ta mike ta yamma daidai karshen hanya zaka ga wata runwa ta kara ka tambaya da mallam tasu dan gado za a gwada ma inda nake musha kwannan ki mijin ki ina san ki na ya ba da hakurin ki ko dare ko tsakar rana ko a farke ko cikin kwana san ki ba hira bo da jikina na san zahir fa asirina Salim Ali Bashir Sayan wallahi Salim kai hakuri da Allah eh a'a kai hakuri dan Allah wallahi wato ranar da abin ya faru da yamma tunda dama ka san akwai tafiya da zan yi to da yamma ni na dauka ban duba wannan ina su ticket ina sosai ba ashe tashin yamma zani to da yamma muka tashi muka tafi Dubai to Allah bai sa mun dawo ba sai shekaran jiya ba ni amma kuma sannan kayan ka odar da ka bani Allah ya sa sun sauka alewa shi kenan ai yanzu kawai ka samu Elvis ka bashi to shikenan ba matsala in Allah ya soyar da zan kira shi a waya sai ya zo ya karba wallahi suna lafiya sun ma ce in gaida ka don wata kila ma an jima za ka yi ganin su to kawo su lafiya masha Allah kawo mana su kenan Salim bara in baka wannan in yaso ko dan jari sai ka juya ko da mata ina san abata ruwan hawayen na kishare sanye miki gata ina da mata ta Salim ina san wannan tema ta taka gaskiya Salim wannan ba abokiyar zama ce wannan mata da garin ta ba mutum ne kike ba haba da hankalinka da komai Salim Bashir abin da yasa na yi ki kudin da zan kare sai san kawai nake tare da ita ba don wani abu ka gani haba mishi ai kai da kanka ka mun fada ka ce kar mu kuskuren kare sakin mace haba mishi kar ka manta daga yin aure ba dan shekaru na amma wai har na sakin mace guda uku saboda haka ni gaskiya ne alƙawari ba san kare sakin mace ba a rayuwata wani sanin ka kammace ta kashe ta wallahi tallahi gara ka komawa ka dawo da ɗaya daga cikin matanka da ka saka da wannan matar da kake zama da ita haba gunda ni yanzu wani irin mara kunya ne da zan koma in dawo da matan da na saka duk irin mutuncin da ni musu duk cikinsa ba wacce ba mu mutunci ba sannan kuma ka ce in koma in dawo da su
ai kai kanka ka san ba za su yadda da ni ba saboda tsabun mutuncin da ni musu ba za ta yi wani ba to shike nan to mu sabin da mu shi to shike nan to wannan dan taka muku ko da ma ka zo na aiki ba wani ka ga wannan taka muku ai na ji karfin jiki to ni zo lafiya naga sai tsaki kake yi hankalinka bai kwanta bane buba ta yaya hankalina zai kwanta buba ka duba irin matar da Salim ya dauko kilaki wai a matsayin matarsa ta dinga azabtar da shi sai ka ce danta ya za a yi masa babu yadda innaba tayi ba akan Salim sai ya saki wannan yarinyar amma kuma kaga ya ki sakinta sai ka ce wanda aka yi wa asiri ni kana nan da kike gani na ba irin shawarar da ban bashi ba akan ya sake ta ya rabu da ita amma kuma ka gani ga bashi ba ya ki rabuwa da ita to gaskiya wannan lamarin akwai cutarwa in dai ba mu san menene abin yi ba to wannan kilakin matar ta sa ita ce za ta zama ajalin sa shara hawa yanki Allah ya kiyaye mushe kwannan ka san shi tsin da ya ja ruwa shi ruwa kan duka gaskiya ne shi ruwa kan doka ko dare ko tsakar rana ko a farke ko cikin kwana sanki bahi rabo da jikina na san zahiri fa asirina sai sai ka bada kudin da suka baka ko sai na je da yoce fa ni na dora mana abinci dan ba zai yi ni baka sake ni ba ko baka bani abin da zan ci ko to sai aka ga ya muke ni kudi suka zo kawo mu kin ga ni fa bani da ko fitika a jikina naira bana magani wannan zuwan ma da kika ga mu ba yayi da ya mun yi sai mun adebe ta sau insha Allah gobe zan fara fita aiki idan ya so in na dawo sai in ci gaba da baki kudin adeba kudin cefane ko A daidaita sau. A daidaita sau fa naji kana faɗi. Kana nufin ni yanzu ni zan zama matan dan a daidaita sau? In baro gidan Daula in dawo gidan dan a daidaita? Amma Salim Allah ya isa tsakanina da kai. Ba zan taba yafe maka ba. Yanzu Atika ni kike wa Allah ya isa? Ai ni ya kamata ne muke Allah ya isa. Ni da kika aure garau ba ciwo ko ɗaya a jikina lafiyayyen namiji. Amma yanzu ki duba ki ga abin da kika mun kinne da ni mai ido ɗaya da rai ai ni ya kamata ne muke Allah ya isa to ai Salim ka gode mu Allah ma na barka da ido ɗaya ka gode mu Allah da ban kashe ka ba wai yanzu ki Atika ba kiya jin kunyar fadin kisan nan wai ba zaki yi bakin ki linzami ba ki daina fadin kisan nan a bakin ki ce mun ka gyara motar nan amma ga ta na taho da ita ta tsaya min a hanya wani irin magana kake yi 20,000 fa na tura maka jiya amma kake min maganar kuɗi tun dazu nake jiran ka zo ka dauki motar nan in tafi amma ka banni ina tsaye tun dazu akan hanya
to ni zan tafi in ban maka ita a inda na aje ta. Idan ka ga dama ka zo gida ka karɓa hukunci. Shine kawai. Mutane san duniya ya musu yawa. Malam, shagar kwatin zakai nawa zan baka? Shara hawa yanki. Tushe gwannanki. Mijinki na sanki na yaba da hakurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bahira boda jikina, na san zahiri fa asirina. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da hada magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki, waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancin su wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar ulcer ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummar mu musamman na wannan yanki na Arewa, wannan cibiya ta Dukuba domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancin su wajen magance wannan cuta ta ulcer, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera Aliviata. Ita dai cutar ulcer ba wani abu bace ba, face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma tafi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita tafi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata kwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya radake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a lambobin mu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake sharaɗa Phase 2 a shago 10. Bibi, gasi ai kuma karewa. Yaushe ne su gas din ne wai? Bibi to ai kuma karewa ai. To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ga wannan. Menene wannan? Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke. Happy Stove baya hayaki, kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na da huwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki, sannan ki kunna wuta. Sai ki jira. Idan gawayin ya kama, sai ki kai shi cikin kitchen, sai ki daura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi, a sai Happy Stove. Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sauwaƙe mini aiki. Za ku yi neman mu a nan waya kamar haka. Happy Stove, naku ne, namu ne. Shi fa aure ba abun banza ba ne. Shi fa aure ba abun wofi ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa man rajiba an sunnati falaysa minni. Soyayya ta da gali abin sha'awa ce, amma lokaci ɗaya komai ya canza, ya zama gaba ɗaya ma ko muryata baya sanji.
asiri aka mishi tabbas wannan asiri ne abin kitan gaba ɗaya da ne kap a wannan gurin babu wani sa hannu a tsakaninku da wannan mijin naki koda a zamantakewa auren su ne kadai zaka iya bambanta tsakanin mai gaskiya da kuma mai ƙarya butulci dai an ce duk abin da ka shuka shi zaka girba kai kokarin kyautata masa sai dai shi lin zaman sa ba anan dokin nasa yake sukuwar ba mutunci ko bayan raina kika kashe aurenki da yaron nan wallahi tallahi bazan yafi miki ba amma tallahi mun shiru ni ban hana yaron ka su maka sanin da dawowa ba amma ni ka san wallahi bazan yi ba kinga kamar yanda na yanke alaka tsakani na da ki haka za su ma waɗannan yaran na yanke alaka ta da su ce zaka shiga daki na da wannan matsiya ce yarinyan wallahi yau sai dai ko ni ko kai a gidan dan haka ka dauki wannan karyan ka maida ta inda ka dauko ta dan haka kai ka dan ka shiga min da karuwa cikin gidana wallahi haka kika fada haka na fada kamfanin mai jama'a media concept suka dauki nan ka muku wannan katar shirin mai suna mutunci ni ina ruwa kuma mutuma jinki yawo sosai yayin mummunar hawa boyo Allah na sanki ji mashirin shirin Hamisu Jibya labari da kuma tsarawa Okasha Ibrahim daukar nauyin shirin Jamilu Dani Studio wanda ya bada umarni Tijani Ibrahim mai jama'a kai matuci ne kai mugu ne kai azzalimi ne wallahi Allah ba zai taba barin ka ba maganan tafiya kuma dama ai ban ce zan tafi da ƴaƴanka ba dan haka ina so ka sani daga yau zan yanke duk wata alaƙa da ke tsakanina da kai Simi banna inna lillahi wa inna ilaihi raji'una shafa'atu kina cikin hayyacin ki kuwa ai baka ga komai ba ma tukunna lalle yau kin nuna mun makaukaciya ce ki kuma zan yi magana mutunci shiri ne mai dogon zango wanda za a rika kawo muku shi a cikin YouTube channel mai suna Series Hausa TV wannan shirin anan kadai zai ci gaba da zuwa muku amma da ni da kaina zan iya kashe ki lafiya kuwa lafiya amma ba kalau ba to menene ya faru na san baka manta da mu ba kai aminullah ya isa haka kada ka sake ka kaini bango ka sa ni na aikata abin da baka taba tunani ba jahilci ya hauka ne yake da mu ku saurara aminullah na amsa ka na tsane ka na sani wallahi sai na aje maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taba mantawa da ni ba kuma ka rubuta ka aje duk inda kake sharrum yana nan tare da kai wannan abin ne yake damuna ciki da gaskiya wuka bata huda shi aminci da kuma gangarta gaskiyarsa da gaskatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayan sa sai dai kash wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan kiya masa aminullah ku san da ta an korin da gurin aiki babu wani kwakwaran dalili ko guda daya wallahi dole hankali na ya tashi rayuwa bata yiwa sai da jarrabawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga babu abinda suka isa su yi maka wallahi sai abinda Allah ya kaddara wallahi kamar na roki Allah ya dauki raina dole sai ka rika hakuri ka rika karɓa waɗannan jarabawa ya sha gugurmaya ya sha fama duba da yanda ake masa tittigi ake masa bita da kulle dan saboda gaskiyar sa aminullah me yasa ba ka so ka kasance ni da kai a gidan wadiya saboda ba mu dace ba menene yasa ba mu dace ba saboda talaka ne kai mutuwa ce kadai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina dole ne ki fance ni almana saboda ba za ki taɓa samun ba awa kake ni aminin nan mun fahimce ka ba ko ta wani hali sai na mallake ta ba za mu taɓa barin sai ya ci nasara ba hakan ba zai taɓa faruwa akan ido na ba ita yar masu kuɗi ne
kai kuma matsiyaci ne, ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne, ita tana da nasaba, kai ku kai dakata mallam. Kamfanin Hali Dubu Movies suka dauki nan ka muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah. Ka shiga hantina da kudin da nufa. Na sani. To ka fita. Bazan wallahi sai na raba Aminullah da azumi. Lafiya? Ayyo Allah lafiya. Malaman ruqiyya za a samu su zo gidan nan su yi mata ruqiyya su sauke miki wannan aljannin da kike ganin. Ruqiyya kuma abba. Kware daga ki babu su dai. Ni wallahi bani da aljannu. Uban wa yake baki da aljannu? Ba da umarni Usman Adam. A nemo shi. Kai ba fa kowa bane fa Aminullah din da kike amsa tana magana. Wani bangar bazara ne wofi. Ba kan kowa bane. Kai ma ka san ba zan saka idaba wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana karrawa a YouTube channel din mu mai suna Al-Hikima TV. Anan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba, misalin karfe 8 na dare. Shara hawa yanki. Tuho shakwannanki. Mijinki ira sanki na yaba da hakurinki. Ko dare ko tsakar rana ko a farke ko cikin kwana sanki bahira boda jikina na san zahir fa asirina shara hawa yanki Tuhu shakwannanki Mijinki ina sanki na yaba da hakurinki Ko dare ko tsakar rana Ko a farke ko cikin kwana Sanki bahira boda jikina Na san zahir fa asirina na